Alaikum mutane, barkanmu da haka. Yau ga mun zo nan inda ake baje kolin Qur'ani a nan birnin Tehran, wanda wannan shine na karo na 33 ko 31 haka ne, na dai mata dakika nawa ne nan. Kano ki gani nan bangaren kasar Rasha ne da suke baje abubuwan da suka shafi alkur'ani, wanda ta ce mai wakiltar su da sauransu, nan tana daga mana hannu da sauransu. Nan kuma bangaren Falastin ne, su ma sun zo baje kolin Qur'ani da gani. Kun ga abin da ya shafi Masjidil Aqsa a nan haka da sauransu. So nan wajen Kano ke gani wajen ne da ya tara al'amura da dama. Misali nan kasan za a ga 'yan Malaysia ne, rumfa ne, kowa da abin da yake zuwa ya baje a alkur'ani da kuma kimiyoyinsa daga su nan, kowanne rumfa da abin da ya shafa. Ga wasu nan kuma nan irin rubututukan alkur'ani ne, ga su nan kala-kala daban-daban ake baje kolin su. Suna nan da sunayen da kowanne da yanayin garin su. Yanzu misali in ka duba wannan zaka ga misali India ne, ga tutarsa nan kuma ga irin rubutun nau'in alkur'ani. Nan kuma in ka duba shi ma India din ne, amma nan ma India ne. So amma idan ka zo nan za ka ga kuma nan Sri Lanka ne, kamar da kuke gani a ƙasa nan haka, Sri Lanka. So nan kuma idan ka zo za ka samu Indonesia ne, to shi ma nau'in yadda ake wa karatu ne, kamar yadda muke wa allo dai na sauka ake wa wannan Fatiha wani ado ko ƙarshen suratul Baqara. To nan kuma gashi nan wannan suratul Safat ne, wasafati safa aka yi wannan adon. To ga nan kuma shi ma nan Indonesia ne, in kun duba ku gani shi ma wani yanayin rubutun ne a nan haka. To haka dai in ka dudduba za ka kan cewa nau'ukan rubutu ne da ake baje wannan kokari ko ce iyawa da gwaninta da aka saba wajen wannan. To idan ka ci gaba da duba kuma nan ma akwai wasu ɓangaren rubutu wanda suka shafi wasu ƙasashen daban-daban. A nan ka duba za ku ga wannan Tunisia ne, ga sunan ƙasar nan a nan, ga sunan abubuwa da dama na su ma rubutu din ne wanda ya shafi alkur'ani da ake yin sa da nuna gogewa da abin da ya shafi wannan. To ga bangaren wahabiya nan a Saudiya kenan, su ma ba basu a baya ba, ga irin tsarin rubutun nasu da suke da shi. Idan ku duba da kyau za ku ga dai wanda aka saba gani ne yau da kullum. So nan kuma ga bangaren shi ma Bahrain, idan ka duba za ka ga su ma yadda suke rubutun nasu nan, ga sunan kala-kala da nau'i daban-daban. Haka ma nan kuma Imarat ne, haɗaɗɗen daular Larabawa, su ma ga yanayin tsarin nasu rubutun da suke da shi kala-kala. Nan kuma idan ka zo nan Algeria kenan, su Algeria har da ma ɗan wasu misali tsarin yadda ake malami ke koyar da ɗalibi karatu. Gashi nan malamin ya harɗe kamar wani basarake, to gashi nan dai da rubuce-rubucen su wanda kuna iya gani. Idan kuma aka zo nan kuma garin su Arda Macron kenan, a yanda suke abubuwan su ga sunan Qur'ani su ne da dai sauransu. Su ma rubutu suka yi da Turanci da Faransanci kenan wanda za a ce. Nan kuma Aljazair kenan, Algeria, su ma ga rumfansu nan kuna gani ga sunan da irin yanayin rubutun su. Nan kuma Kuwait kenan, gashi nan wannan bawan Allah na sallansa da kuma rubuce-rubuce su da suka yi da littattafan su. Nan kuma daular Thailand kenan, to ga sunan su ma sun haɗin gwiwa da China. Shi na rubutu ne a nan da Cananci da kuke gani shi, ga da kuma rubuta alkur'ani mai girma. Wannan ya kamata mu je su Nihao kenan, Nihao. Nan kuma Pakistan kenan, yawwa su ma ga nasu rumfan da kuma irin tsare-tsare su da suka yi game da alkur'ani mai girma. Wannan duk yana faruwa ne a nan birnin Tehran. Ga kuma inda Iraki kenan, su ma ga nasu. Wa alaikum assalam habibi, shalonek. To ga sunan dai, to duk wannan wajen haka yake gabaɗi daya kamar da kuke gani. To za ku kan cewa ana nan kowa na baje abin da ya ga dama. Nan tutan Iraki ne, ga wani tutan ma a nan, kowa da abin da yake bajewarsa a nan. Abin banan gwan sha'awa, mutum yana gani
zai fahimci kan cewa ana yi wa Qur'ani hidima ne a nan. Wani da wannan tare din duk shekara ake yin sa cikin watan Ramadana. Ka duba da kyau. Nan kuma wani bawan Allah ne yake ta kokari ya ga bayani a ga tutocin kasashe. Yawwa. Bari in je nuna muku. To sai kuma na ga wasu tarin tutoci ne na cita, bari in je dauko muku shi ku gani a yanda yake bada yanayi mai kyau. Idan ku duba ku gani za ku ga kan cewa ga tutoci na hadda na ƙasa Najeriya, mu ma saka mana shi da yake kamar ƙasashe ne da suke wa Qur'ani hidima. To za ka yi ganin tutar kowane tutar to ga na ƙasa Najeriya nan. Sannan ga wajen yin conference in kana gani za a gansu nan daban-daban. Wasu wuraren ma dai ba za mu shiga ba, amma dai gashi nan dai muna ɗauko muku abin da za mu iya. Nan kuma wajen kun gan shi nan wajen da aka shirya ne wajen yin conference. Duk wannan yana faruwa ne a nan Tehran, a inda ake kiransa da Musalla Imam Khomeini, wato inda ake yin sallan Juma'a da kuma sallan Idi a nan birnin Tehran. Ga wasu kuma tsarin wasu rubutun a nan, insha Allah nan za mu tsaya. Idan mun ga sabon kuma za mu sake ɗauko muku shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.